kamar yadda na gaya muku za mu yi muku ginin tukwane a ƙasar Hausa. Yau ga mu a jihar Katsina, ƙaramar hukumar Ajuwa, inda ake ginin tukwane. Sana'ar su ci ginin tukwane a wannan ƙaramar hukuma. Zan muku bayana abubuwan da ake amfani da su wajen ginin tukwane. Na farko akwai laka ko taɓo ko yumɓu, wanda kowanne ana iya amfani da shi. Sannan akwai ruwa, akwai sakaina. Sakainan nan ana amfani da ita domin ginin tukwane. Sakainan nan aba ce da ake samu daga duma. Akwai kuma maɗaɗi, wanda yake itace ne masassaka suke yin sa. Sannan akwai dindike, shi ma kuma wani dutse ne gogagge da ake amfani da shi. Akwai takarda, akwai kuma toka, sannan akwai kara, akwai kaba. Za mu ɗauke ku zuwa kowane mataki na ginin tukunya. Mataki na farko shi ake cewa rufi, inda za a gutsuro lakar a ɗora ta akan wani abu kamar takarda ko keso wanda yake mashimfiɗi ne. Za a yi amfani da shi a ɗora wannan laka a kai. Ana cuccuɗawa. Idan ya cuɗu yadda ake buƙata, sai a sa hannu a faɗaɗa shi, sannan a kawo toka a zuba a kai domin a raba shi da wannan mashimfiɗi. Daga nan wajen kuma aka ci gaba da cuccuɗawa, sannan sai a zo a ɗauko. Akwai dama tukunya wacce take tsohuwar tukunya ce da ake ɗora kwaɓaɓɓiyar lakar a kanta. Sai a ɗora wannan laka a kanta, amma kafin a ɗora ana sake sa mata toka yadda ba za ta kama a jikin wannan tukunya ba. Ana sa hannu, ana bubbugawa, ana ƙara mata faɗi yadda ake son iya girmanta. Daga nan wannan shi ake cewa hawa na farko, wato rufi kenan. Sai a cire a ajiye bayan minti 15 ko minti 20, sai a sake ɗaukewa. Daga nan sai a koma mataki na biyu, wanda ake cewa kururrumi. Kururrumin nan a nan za a ɗauki wannan tukunya da aka riga aka gama da ita a rufi, sai a zo a ɗora ta akan abin da za a yi amfani da shi, inda za a dinga lailaye shi. A kawo maɗaɗi, wani abu ne da aka yi shi da itace. Idan aka kifa, a dinga bubbugawa, ana son a mai da shi yadda ake so. Idan randa ake so a yi, ko tallan miya ko kasko ko fatanniya, a nan ake nunawa. Sannan sai a kawo ruwa, a ɗebo shi da wannan maɗaɗi, a riyaryaɗa a jikinsa yadda zai goge. Sannan a kawo sakaina. Sakaina na ana amfani da ita ce domin a daɗa goggoge cikin abin da ake so a yi, a ƙara masa faɗi, a nuna yadda ake so. Sai a ɗauko takarda, a gyara bakin wannan ita tukunya da aka yi niyya yi. Sai hawa na uku. Hawa na uku kuma shi ake cewa wajen yin wuya. Shi kuma wuya lakacce an riga an ajiye ta yar doguwa, za a miƙar da ita mai ɗan tsayi. Sai a ɗauko ta a ɗora ta akan wannan tukunya, shine hawa na uku. Sai a ɗauko sakaina, a sake bubbugawa, ana sa hannu, ana nuna iya yadda wuyar ake son sa. Sai a kawo takarda a sake gogewa. Wannan takarda da za a yi amfani da ita a wannan waje shi ake cewa moshi. Moshin nan shine inda ake gyara wuyan tukunya yayi irin yadda ake so. Ba wani abu za a ɗora shi a kai. Sai kuma hawa na hudu shine hawa na ƙarshe, wanda yake hawa ne wanda za a kawo a yi wa tukunyar nan launi. Idan aka yi mata launi, an yi mata launi ne da abu biyu, ko a yi mata launi da jan gargadi, ko kuma a yi mata launi da bakuwa. Bakuwan nan da ake amfani da ita ma ƙasa ce wacce ake ɗebo ta a rami, kamar yadda ake ɗebo lakar da za a yi tukunyar da ita. Ita bakuwan nan ita za a sake shafawa a jikin abin. Idan aka shafa sai a kawo jan gargarin, sai a yi mata ado da shi. Sai kuga tukunyar ta tashi mai launin ja. Sai hawa na ƙarshe, wanda yake shine hawa na 5, wato za a gasa tukunya. Wannan gashi wurare guda biyu ake samu. Akwai wanda ake amfani da shi da rani, akwai kuma wanda ake amfani da shi da damina. Wanda ake amfani da shi da rani ya fi girma. Ana samun fili kusa da inda ake ginin tukwanen nan. Ana zuba tukunya kamar guda 100 zuwa 200, wani wurin ma har 400. Abubuwan da ake amfani da su wajen gashin wannan tukunya ya haɗa da kara, da kaba, da ruwa, da kuma itace. Za a fara samu kara, sai a shimfiɗa karar daga ƙasa, sai a kawo waɗannan tukwane, sai a ɗora a kai. Idan aka ɗora wannan tukwanen a kai, sai a kawo kaba, a lulluɓe tukwanen da shi, a kawo ruwa, a yayyafa wannan kaba, sannan a kawo itace a ɗora a kai. Idan aka ɗora itacen, sai a banka masa wuta. Idan ya cinye ya ƙone, wato tukunyar ta gasu kenan. Akwai kuma ɗayan da ake amfani da shi da damina, wanda yake shi kuma gini ne ake gina shi ma da irin ƙasar da ake yin tukunyar. Shi kuma ginin da ake yi baya wuce tukunya 15 zuwa 20. Idan aka zuba tukwanen a ciki, za a kawo ice a sa kamar murhu, a hura masa wuta. Sannan sai a liƙe inda aka zuba tukunya, a bar wata kofa 'yar ƙanƙanuwa wacce za a iya leƙawa a ga tukunyar koda ta gasu. Wannan shine hawa na ƙarshe, shine yadda ake gina tukunya a ƙasar Hausa.